Yau a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka je kai hacking din mutum a WhatsApp kenan, yadda zaka yi amfani da wayarka kai hacking din WhatsApp din mutum, ya zama na kai kake tura wani message amma kuma da WhatsApp din wannan wanda kai hacking din nashi. So amma kuma kar ku manta kamar yadda ake abu biyu ne suke tafiya lokaci daya. Kamar yadda inda zaka je ka seta zaka yi mutum hacking, su a wannan gun kuma still ake seta yadda zaka kare kanka. Saboda haka a wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka je ka seta wannan abin sannan kuma da yadda zaka kare kanka idan har wani yana so zai hacking ɗinka kenan. So first muka taba wancan digo uku muka shiga nan setting, so muka shiga setting da za ku ga wani QR code a can wajen. So kai ga wannan QR code din ni na ga nan na riga na sa a privacy, amma in baka sa a privacy ba yanzu misali bari na shiga da WhatsApp dina kan nan na taba wajen digo ukun can na shiga setting. So QR code din wannan da yake ban sa a privacy ba za ku ga shi nan. So idan mutum ya zo nan wajen ya scanning, yana scanning wannan QR code din naka zai iya adin ɗinka a matsayin kwata, sannan kuma da shi ake amfani ake hacking din mutane. Sannan kuma nan wajen scan din kana shiga shi ne inda zaka yi scanning. Saboda haka idan ka zo idan har kana so kai hacking din WhatsApp din mutum, sai shi anan wajen sai ka shiga wajen QR code din nan, sai a wayar ka kai ma sai ka shigo daidai nan inda ka shiga kamar yadda ka shiga kina a wayarsa. So shi sai ka bar nashi anan wajen, kai kuma naka shiga wajen scan code din nan. Kana shiga wajen scan code sai ka dora daidai inda ya zama da za ka yi sacin din a wannan QR code din nan kenan. Kana taba kawai yana capturing shi kenan, kawai za ka dinga amfani da wasu din mutum. So amma akwai wani application da ake amfani da su wanda zan kawo muku su ma daga bayan da ake amfani da su ake hacking din WhatsApp din mutum da kuma oda Facebook, irin Facebook ko kuma oda social media dai. So amma na WhatsApp din da hi ne wanda aka fi saukin hacking din mutane. So amma kuma dole he na kusa da kai ne zai hacking ɗinka. Hi kuma Facebook ko baka tare da mutum ko mutum yana wata kasa ma zai iya hacking din Facebook ɗinka, saboda hi ana amfani da wasu web ne da kuma wasu application da kuma wasu website. So su ma insha Allah daga baya zan nuna muku. So yanda za ka kare kanka kuma idan har kana so misali kana tsoron ko kar a maka hacking din a WhatsApp dinka, so gude ne za ka shiga wajen wani account din, sai ka shiga wajen two step verification din nan. So two step verification din nan na riga da na kawo yanda ake seta shi, za ku ga gashi nan na wannan enable ne ya riga da ya maki. So na riga da na kawo yanda ake seta shi, da akwai bidiyon yana ƙasa a YouTube channel ɗin na. So in ma kuma ba ga bidiyon baka duba wajen description zan ajiye link ka taba shi zai kai kan bidiyon inda zaka je nuna maka yadda ake seta wannan two step verification din, yadda duk lokacin da mutum zai zo wannan two step verification zaka seta wasu code ne na daban wanda kwata-kwata babu wanda ya san da su a duniya idan ba kai ba sai ubangijinka. So abu na gaba kuma za su nuna maka ka seta Gmail ɗinka, shi kuma Gmail ne yadda zai taimake ko da ce wannan nambobin ka sa masu wahala sosai, so ka manta zai kai ka direct kan Gmail ɗinka sai ka je ka dawo da wannan code din naka. So bayan ka seta wannan two step verification din, duk wanda zai hacking din WhatsApp ɗinka zai shiga wajen QR code din nan, yana shiga ma kawai za su nuna mara sai saka wannan two step verification din. So kuma bai sani ba, so daga nan kai kuma naka ya riga da ya zama very secure. So Allah ya kare mu dai, sannan mu hada bidiyo na gaba. Na gode, kar ku manta ku mana like sannan ku yan ku sharing, mun gode sosai. In kuma mutum yana da wani tambaya da yake so zai iya aje mu a comment section, zan ji daɗi sosai ka aje mun tambaya, abinda baka sani ba zan baka amsa daidai ilimi na wanda Allah ya ba insha Allah.